Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin channel namu na Saf Technology. Kamar kullum sana Masabi Yakub. Darasin namu na yau zai magana wannan akan sana'ar gyaran waya dan masu koyo. Zamu darasi na shida kenan. A cikin wannan darasi namu na yau kamar da kuke gani, wannan ita ce ringa akan ta zamu magana. Kun ganta wannan ita ce ringa akan ta zamu magana. Misali wannan ita ce ringa inda kuke ganta a hannuna. Wannan kaɗan daga cikin alamun da yake sa ake gane cewa wannan ringa ta mutu a jikin waya shine mutum zai kira ka a waya. Misali idan ya kira ka, kai za ka yi ta sallama zai ji ka, amma kuma kai duk abin da zai faɗa ba za ka ji shi ba sai ka yi hands free. Duk abin da zai faɗa ba za ka ji shi ba sai ka yi hands free. Shi zai ji ka amma kai ba za ka ji shi ba. Kuna ji ba ko? Ita matsalar wannan ringa ta bambanta da matsalar mic. Shi mic shine idan ka kira mutum kai zaka ji shi amma shi bai ji ka ba. Ita kuma ringa idan kai magana kai a can za a ji ka, amma kuma idan mutum ya maka magana ba za ka ji ba sai kai hands free. Idan kai aka cika kira waya wannan za ka kashe waya a kunnen ka ji shiru, a cikin sai ka hands free sannan za ka ji mutum, to alamu ne na cewa ringa ta mutu a jikin waya. Zan sake mai ta muku kuma bambance tsakanin ringa da mic. Ita mutuwar ringa ita ce kai zaka kira mutum, idan ka kira shi zai ji ka amma kai ba za ka ji shi ba sai kai hands free. Wannan shi yake nuna cewa ringa ta mutu a jikin waya. To misali yanzu zan koya muku inda za ku sa ringa a jikin waya. Kafin mu je cikin bidiyon gadan da Allah yana so ka taba mu wannan alamar like din. Sannan idan kai bako na sun channel din na baka taba ta ba sai yau ka taba mu wannan alamar subscribe din. Bayan ka taba subscribe sannan sai ka taba ƙararrawar sanarwa. Sai ka sa wannan all din. Idan kai haka duk abin da muka dora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Idan za ka yi aiki ringa da me kake bukata, da farko za ka mallaki screwdriver. Kamar da kuke gani wannan ita ce screwdriver, ita ce abokiyar aiki ta farko wacce dole sai da ita za a bude waya. Ita screwdriver kowa sai ita ce jigon aiki a cikin aikin da za mu yi. Bayan ka mallaki screwdriver, me kake nema? Za ka mallaki reza. Kamar da kuke kallo wannan ita ce reza, kowa da ya san reza, ba sai na tsaya ina dogon bayani akan ta ba. To yau gyaran namu gaskiya mai tsayi bane kuma dai mai sauki ne, to amma shi gyaran yana da riba gaskiya, shi sa na son koyar da koyo. Kamar da na gaya muku wannan ita ce ringa. Kun ga haka asaranta mu a nan kasuwar Fansanta Kano kenan muna sayar ta naira 2000. Kaga yanzu nan idan kuka duba za ku ga kowace guda biyar ce a ciki. Kowace guda biyar ce a ciki. Dukkan ta nan guda 50 ce. Kaga muna sayar da ta akan naira 2000. Idan ka shi ta naira 2000, idan ka sa ta 250, idan ka sa ta 250, kana da riban naira 10,500. A iya wannan abin da kuke gani guda ɗaya ɗin iya haka, idan ka shi wannan abin naira 2000 zaka samu ribar 10,500, kuma ko gaskiya kasuwanci ne wanda zaka yi shi. Idan kuma aka ce misali zaka sa ta akan naira 300, idan ka sa ta a naira 300 a iya nan gurin kana ribar 13,000. To kun ga ko gaskiya wannan ya kamata shine abin da ya kamata a ce na haska muku don ku ga abin da ke ciki. To don haka wannan ita ce ringa. Za mu je ga aikin inda ake sata a jikin waya. Kamar yadda kuke gani wannan dai ba bakwai ku bace wannan wayar, ita ake cewa T52S kenan idan kauye, wani gurin ake sa ita gwanja, ko da ke tafi suna da gwanja, ko kuma tana cewa shakidan ka ba kauye. To wannan da ita ce wannan waya kenan. Idan zaka sa ringa a jikinta, misali irin wannan ringa da kuke gani ita ce a jikin bibo wacce ita ce a jikin irin akwai da yawa wa'anda irin wannan ringar ita ce a jikin su. Kamar da kuke kallo zamu kwance wayar. Idan zaka sa ringar za ka kwance wayar kamar haka. To kun gani bayan ka kwance wayar, to wannan abar ita ce ringa kamar da kuke kallo ga tana ita ringar a jiki take. Kun ganta a nan gurin ko? To wannan ita ce ringa, wannan ita ce ringa, wannan ita ce ringa. Ya za ka yi ka cire ta misali? Kun ga yanzu ga shi da yanzu na kwance waya a gaban ku. Za ka ɗauko reza kamar haka. Bacin ka ɗauko reza ka sai ka samu sai ka ciro ta haka daga jiki. Da reza ake cire ta ko ka sa allura. Kun ganta ko?
kun ganta ga ta kun ga mun ciro ta. To wannan ita ce ringa, wannan ita ce ringa kamar da kuke kallo. Sai ka zo sai ka ɗauki wannan sai ka yanka a jiki. Za mu sa reza sai mu yanko guda ɗaya kamar haka. Sai ka dinga yankar guda ɗaya kana ajiyewa, ka dinga yanka kana ajiyewa saboda gudun kar ka je ka dinga yankar su aka suna bata. Kun ga yanzu gashi mun yanko guda 10 guda 5 kamar haka. Sai ka sa reza sai ka yanke ta. Bacin ka yanke sai ka zaro ta kamar haka. Kun ganta ko? Kun ganta a ciki? To wannan kamar da kuke kallo wannan ita ce ringa din da zamu sa kenan. Kun ganta ko? Wannan ita ce ringa. Sai ka zo ka dauki fuskar wayar. Wannan kun da kuke gani kun ga wata yar takarda daga nan sama, wata yar takarda daga ta nan sama. To gam ne a jiki. Kamar da kuke kallo wannan gam ne a jiki. Sai ka sa hannu sai ka bare shi kamar haka. Sai ka saita gurin daidai nan gurin kenan. Sai ka sa ta kamar haka. To kun ga yanzu gashi nan tashi kuibinta. Idan ka tashi ka sa ta kamar haka sai ka mayar da wayar sai ka rufe. Bacin ka rufe sai ka daure wayar ka sai ka gwada kira. To dan uwa wannan shine hanyoyin da ake bi ake sa ringa a jikin waya. Duk wanda aka kawo maka aka ce da kai idan aka kira mutum sai ya yi hands free zai ji, to wannan alamun ne cewa ringa ta mutu. Kamar dan uwa wannan shine karshen bidiyon mu na wannan sati. Idan wannan shine zuwan ka wannan channel namu na farko ba ta ba ta ba sai yau, santa nan gun na sa nan waya daga karshen bidiyon za ka ga wani playlist ya fito mai suna koyon sana'ar gyaran waya. Ka je ka duba ciki akwai full din sa a ciki sai ka je ka da wannan ka duba tun daga na farko har zuwa wannan. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Kada ku manta dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like din nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like din nan muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.